Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Sunana Ambassador Comrade Salihu Halliru Jibrin. Ni zan jagoranci wannan shiri namu mai taken Mai Joni. Mai Joni shiri ne da yake linƙaya cikin sassa daban-daban ya zaƙulo mutane ma'abota abubuwa da za su zo su gaya mana irin baiwar da Allah ya musu, gwagwarmayar da suka sha da kuma irin faɗi tashin da suka sha a rayuwa. Kafin nan mu gabatar muku da wannan baƙo namu na wannan mako za mu je lokaci muna dawowa. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Muna tare da baƙonmu zai gaya mana sunansa da ɗan tarihinsa da ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke gabatar da wannan sunana Comrade Aminu Ahmad Muhammad wanda aka fi sani da Comrade ‘yan kaba. Sannan ni mazauni ne na ‘yan kaba wanda na tashi na yi rayuwar makaranta ta a ‘yan kaba. Ina na yi primary school ina a Kawaji Primary Special ‘yan kaba. Daga nan kuma na tafi zuwa Kawaji Boys wacce ake ce mata Kawaji Dakata Boys, inda na yi ƙaramar secondary daga nan JS1. Nan kuma sai na tafi makarantar gaba inda na yi SS1 to 3 nan Cedar Presidential Private School. Bayan na gama kuma daga nan na zo na tafi NCE. Na yi NCE, na shiga makarantar NCE da na yi karatun NCE na kan Computer Science and Social Studies nan Education Aminuddin College of Education. Now a nan na yi NCE ɗina 2012 zuwa 2015. Sai nake da sha'awar na koma na je na karanta law, sai na tafi legal inda na je na karanta law a nan. Bayan na yi shekara biyu na karanta, na yi diploma a law, sai a Niger Annahda International University inda na je na jona a nan na yi digiri na akan Sharia and Civil Law. Muna tare da insha Allah to be in Allah ya yarda. A yanzu haka muna ƙoƙarin kuma tafiya law school bi iznillahi, sai yan ƙananun certificate wanda aka yi akan kwamfuta fannoni dai daban-daban haka sauransu. Wannan su ne dai a takaice. To, Mana Aminu, ko in ce Barista Aminu, ta yaya aka tsinci kai a gwagwarmaya? To, farko ita dai gwagwarmaya mutum take yi. Ita da kanta za ta gayyace ka. In lokacin ya kai in lokaci kawai sai dai ka tsinci kanka a ciki. Bayan da za a yi ka ce kawai yau dai na wanke riga na wanke kafa na shiga gwagwarmaya. Sai dai kana ciki kai ma ashe kai ma dan gwagwarmaya. Sai dai kana ciki kawai ka ji kai tsindin ashe kai dan gwagwarmaya ne. Haka ake tsintar kai a cikin ta. Mana Aminu, a cikin gwagwarmaya akwai abu mafi girma. Ƙalubale. Kusan duk ɗan gwagwarmaya zai gaya mu akwai ƙalubalen da ya fuskanta. Akwai, gaskiya ne. To, ita gwagwarmaya kusan da farko ƙalubalenta ma ya fi yawa in ka shiga cikin gwagwarmaya. Dan sai ka nemi ina ma za ka yi ka fita daga ciki. Ba hanya. Ai ita in ka shiga ka shiga. Saboda dole ita gwagwarmaya za ta ja ka ne a gurin da za ka ga cewar ai ya dace ma ka tsaya ɗin. Amma akwai tarin ƙalubale da yawa a ciki. Akwai tarin nasarori, haka akwai tarin ƙalubale. Akwai ƙalubale gaskiya da ake facing sosai. Duk wani ɗan gwagwarmaya zai gaya ma cewar akwai ƙalubale da yawa. Kamar yadda duniya ba yanda za a yi a ce ya so ka, to haka kuma ba yanda za a ce kowa yana kin ka. Sannan in kana yin abu na kirki a cikin gwagwarmaya ba yanda za ka yi ka ce kowa sai ya kalli wannan abin da kake yi dan daidai ne. Wannan ko da ko shi ne mafi ko da shi ne mafi daidan. Bayan da sai ya gani ya ce ba daidai. Dole wani sai ya kalla ya ce wannan ba daidai ba ne. Haka gwagwarmaya take. To Mana Aminu, ko akwai wani lokaci ke cikin gwagwarmaya kake jin kawai tsaya ka haƙura da wannan harkar ba za ka iya ba? Gaskiya akwai.
ka san yanzu kamar gwagwarmaya ta ɗan rarrabu, kowa da kalar yadda yake gwagwarmaya. Kwamarawa sai muka haɗa komai namu ne, komai namu ne. To idan ka je wata gaɓar sai ka ga cewar kai daga nan dai kai ka daina. To amma sai ka ga cewar dole fa al'ummar da kake tare da su, dole al'ummar da kake tare da su dole fa sai ka shiga. A lokacin da ɗan gwagwarmaya ya shiga irin wannan ruɗanin na jin iya haƙura da wannan gwagwarmaya, wani abu ya kamata ya amfani da shi? Gaskiya abin da ya kamata ya amfani da shi shine haƙuri da kuma hangen nesa. Idan na ce haƙuri, wannan yana daga ciki don abokin gwagwarmaya ne. Dan idan ba ka da haƙuri, ba za ka iya gwagwarmaya ba ma. Saboda akwai wasu ƙalubale ƙananu wanda idan ka ce za ka iya nan, to za ka ga cewar ai bai ma kamata ba kai da kanka, saboda ka riga ka waye a cikin gwagwarmayar, ka fahimta, dole za ka dinga ganin wannan ai dole ma na ci gaba. Wannan shi ne. Akwai ƙalubale kala-kala. Kuma yadda ka faɗa kuma akwai nasarori. To wace nasara ce ka ciyo kai wacce za a kalle ta wannan ka ce wannan a ce bari in kaba, in ka kalli kai da ka kalli za ka ce wannan barista ne in kaba. To gaskiya abu na farko ka san kamar irin nasara dai da kake kallo lokacin na yi ɗan sahu. Kusan na yawwa muna karatu sahu da waye daga makaranta, kai da kanka ka san wannan fama ne wanda a daidaita sahun ba nawa ba ne. An bani shi ne na tara a hankali na biya. To amma a haka na yage na je nake karatu, wanda gaskiya kaga wannan na je na yi karatu a cikin wannan gwagwarmayar nasara ne. Kuma na je na gama wannan NCE tare da wannan, banda tarin abubuwa, kai har aure ma da shi na yi. To wannan gaskiya kaga nasara ce wanda nasarar har yanzu ita ce take yaɗuwa, wanda ƙarshe bayan an gama karatun an yi wannan NCE ɗin kafin na tafi zuwa digiri, matakin karatu na digiri, na je na buɗe makaranta. Kana da makaranta? Ina da makaranta mai zaman kanta. Sunan makaranta? Sunanta Ummul Qira'a wal Huda International School. A ina ta? Tana nan a Tsamiya Babba, Garawa Alhaji Ubale. Nan ka koma Tokarawa, a nan take. To masha Allah. To Malam Aminu Yankaba, abuwa barista Aminu Yankaba. Comrade dai. Na fi jin daɗin comrade. Duk da ban zama barista ba. Duk comrade ya fi duk abin da za ka naƙaba masa, ya fi jin daɗi ka sa masa wannan comrade ɗin. To ai suna ne wanda ya ta'allaka da irin gwagwarmayar da kake yi, kamar yadda Turawa da kira ka ɗan gwagwarmaya, to da sai a ce comrade. Sai sunan kuma yake tasiri. Da yanzu a cikin dubbannin mutane idan ka ce comrade, kowa comrade za ka ga ya juya. Ɗan gwagwarmaya wallahi, saboda ai mutane ne suke sama comrade ɗin, ba kai kake sa ka. Gwagwarmayar da kake yi. Ƙarƙashin wannan ba na manta ni. Comrade yanda ya shigo ji ne ana gaya mu. To ka gani. Ya shigo makaranta zai gana comrade Salu. Comrade Salu. Sai nake ta to ya haka ne zama comrade. To gwagwarmayar nan ce. Aikace ne na ɗalibai. Na ɗalibai da su. Zai iya wannan ba dole sai ka taimaka masa. Yawwa kaga to ka gani. Wanda kusan duk wani comrade sai ya wannan. Sai ɗan yi SUG ne. Sai ka samu ko bai yi takarar ba to yayi attempting ya samu, wanda kan haka muke, wanda kaga lokacin da muke NCE daga baya na nemi takarar president, Allah bai yi ba, sai aka karkata abin na karɓi sakatare janar. Bayan nan kuma kaga lokacin da ake matakin SUG na NCE kenan, to bayan na koma legal ma ai takarar president na wanda ita ma a wannan lokacin Allah bai yi ba dai, haka dai aka zo aka haɗu sai aka bani director sport a matakin wannan. Duk kaga abubuwan da muka taka rawa kenan. Malam Aminu Yankaba, afwan barista Aminu Yankaba ko in ce comrade Yankaba. Wa masha Allah. Wani abu ne ka sadaukar ka zo? Gaskiya ne. To ka san in kana gwagwarmaya dole ka fitar, dole ka nemo. Ita gwagwarmaya ba ta yiwuwa
hannu rabbana ba su yi ba ta yiwuwa da za a yi ka yi ta hannu rabbana. ba zai yi ba. Idan na ce hannu rabbana shine ba inda za a yi kana cikin wani abu na rashin babu an ce gwagwarmaya za ta yi. Saboda ita ta ta'allaka ‘ya'yanta ne idan akwai gurin da dole za ka gani ya kamata ka bayar ba sai an ce ka bayar ba. Yawwa kai za ka taimaka a akwai kuma inda kai za a bawa. To gaskiya a gwagwarmaya na sadaukar dan na har gidana na sadaukar dan na shiga gwagwarmaya. Kuma na saudar yana irin gwagwarmayar rayuwa ya sai da gidansu ya shiga gwagwarmaya kamar gwari ne. Da yawan mutane wasu suna ganin ai tunanin kai ba ya za a yi ma ka zo kai kaza ai asara ce ai kaza ne wanda kai tunaninka ka san sadaukarwa kai wanda ka san insha Allahu ko da wannan abun bai to in dai bukata ta biya akan abun da ka tafi nema to in dai har ta biya din to kai kamar ta biya ka kenan kuma alhamdulillahi an biya nasarar wanda har an mai da kwatankwacin wannan gaba da rayuwa cikin rufin asiri wanda shi muke yi wa Allah godiya ko da yaushe. To malami ne in ka ba yaya rayuwa ta canza bayan an samu nasara? To gaskiya alhamdulillah sai dai mu ce Allah muna masa godiya domin duk lokacin da kake gwagwarmaya ko rayuwa bata canja 100% ba to ka ɗau hanya saboda na farko duba da yanayin mutane da yawa a ƙasa na duba da matsakaicin shekaru na wanda nake treating ɗinsu wanda kuma nake kula da su zan ce wanda dukkaninsu sun ta'allaka da ni wanda kuɗin makaranta wasu suna gaba da secondary school jami'a wasu suna wannan matakin secondary banda wanda suke ƙasa banda wanda kuma muke ɗiba wanda suke kusa su bangaren makarantar mu su je su yi karatu a kai gaskiya wanda kuma ga iyali kuma wanda suke ƙasan mu zaka samu wasu irin school of nursing din nan suna nan wata makaranta ya kai 300 wata kana biyan 250 wata kuma 150 wanda duk wannan sun ta'allaka da kai ne tafiya su ne ba zai yi ba sai dai kawai liɗifi na ubangiji ka ɗauke haka kai ne transport ɗinsu kai ne je ka dawo dai duka dai kai ne to kaga sai dai a yi wa Allah godiya wanda kuma har yanzu shi faman da ake kenan muna gode wa Allah. To mana aminu ko a rayuwa yana da mutubi. Wanda turawa suke cewa role model fanni ne inda mu a gwagwarmaya zaka ga cewar dole ba za ka ɗauki mutum ɗaya ka ce shine naka ba shine role model ɗinka ba zai yi ba kaga kamar misali akwai ne Junaidi Kilishi na TikTok na TikTok na Facebook da sauransu kaga kusan senior na ne ma a makaranta dan yana gaba da ni gama mu kuma da shekara ta zagayo muka gama a can Nijar din to gaskiya ina ɗaukan wasu abubuwa na shi a social media da yake yi saboda mutane ne da shi da abokinsa dan baban kawuna mutane ne da ba su da tsoro kuma suna gwagwarmayar su kuma sun san harshen su dan wani bai san shari'a ba sai kaga kamar suna katobara ne ba sun san me suke yi sannan sai na ukun su akwai Aminu J Town wanda shi ma gaskiya ina kwaikwayon wasu abubuwa daga gare shi dan idan ya ɗauko shi kuma abu ɗaya yana kansa sai kaga da sannu ba wai shi wani bane a Najeriya ko ce a duniya ma amma za ka ga za ka ga ya yi reaching target ɗinsa kuma an kalli wannan abu jajircewa kuma ƙwarin gwiwa sosai annan akwai kai yanzu a matsayinka akwai matasa da dama da suke so su zama kai boka a matsayin wancan abin da ka faɗa na role model gaskiya akwai to na shawara za ka ba su gaskiya shawarar da zan ba su shine na farko su yi haƙuri kuma su jure dukkan abu da gani a ƙalubale idan wani ma zai iya kwankwasa ma gida ya fito ya zazzage ka to idan baka yi haƙuri ba za ka iya kaiwa ga wannan matakin wani ma baka san dan baka san shi ba baka taɓa ganin shi ba bai taɓa ganin ka ba zaka gan shi a social media sai ce ma azzalimi ne dan iska ne wani ya inda za a ce ya nemo ka watakila bai shi da aiki to amma kuma yana furshin wani abu a gare ka shi sa irin wa'annan
mukan ce musu idan mutum yana so ya koyi hanyar da ka bi, dan ba zan manta ba ko shekaran jiyan nan akwai wata yarinya Amina Muktar Usman Muktar, tana da ƙoƙarin cewar ita irin gwagwarmayar nan da take ganin ina yi, to ita ma so take yi yau a ce ita ma ta ɗauki wannan gayyatar ta. Akwai wata ƙungiya ta Kano Million Youth Mobilization Force, yauwa na taɓa gayyata ta ga yadda aka tara mutane aka musu bayani, aka dinga dai wannan, to wannan abun ya ja dangane da gwagwarmayar, sai ta ga ashe ba iya unguwa ake yin ta ba, ta faɗaɗa da yawa, tunda a ce portfolio local government ka haɗa mutane, to kaga alhamdulillah sai san barka. To yanzu Kano 1 million youth. Kano Million Youth. Kano Million Youth. Ƙungiyar tana da matasa miliyan 1 ne ko kuma target ɗinku miliyoyi ne? Gaskiya target ɗin matasa, idan ka duba da mu kamar yadda muka ɗan takaita ta zuwa Kano, wanda nan gaba muna so duk Najeriya ma ta kasance ƙungiyar, duk da dai yanzu kusa da Kano, wanda mun kalli Kano a arewacin Najeriya ko kuma in ce ma amma Najeriya gaba ɗaya, Kano tana daga cikin abin da komai za ka ga ita ce kan gaba. To haka a matasa ma, ko matasa ne kan gaba a Kano, a arewacin ma Najeriya. To shi sa na'am. To malamin, ita wannan ƙungiya menene manufofinta? Alhamdulillah, to manufofin ƙungiya ce dai ta siyasa farko, amma dai akwai element, in na ce element akwai dai abubuwa shigo a yi sace yawwa, saboda ƙungiyar manufarta shine ka san alaƙa dangane da yanayin yadda matasanmu suke tafiya barandar siyasa, a je a tare a wata jam'iyya ɗaya. Iyan nan za ta iya kasancewa akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirki ba, kuma matasa ne suke zuwa su yi iya uwa su yi makarbiya domin ganin wannan jam'iyyar ta kai ga. To mu kuma ba wai burinmu a ta'allaka da wannan ɓangare guda ɗayan ba, tunda kowace jam'iyya akwai matasa, sai muka ce to miliyoyin matasa ko kuma in ce dandazon matasa su zo mu haɗu gina wani abu da za mu yi tocin ɗin kowace jam'iyya a jihar Kano. Akwai mutumin kirki. Yanzu misali kamar local government ɗin da na fito, ƙaramar hukumar da na fito, Nasarawa, ta iya cewa a ce a wancan jam'iyyar akwai mutumin kirki, ya fito ɗan majalisar jiha. Akwai mutumin da nake ganin ni ban yadda da nagartarsa ba, ko sauran al'umma yadda da nagartarsa ba, ya fito a wata jam'iyyar, ya fito still a wannan jam'iyyar. To manufar ƙungiyar shine, to ya za a yi dandazon matasanmu na jihar Kano ko na wannan ƙaramar hukumar su fito mana da zakaƙuri managarci a wannan jam'iyyar tasu, a kowace irin jam'iyya ce su kawo mana shi. Idan an samu a wannan jam'iyyar mutumin wanda ana ganin ya taimaki al'umma kafin ma ya zo matakin neman wannan, to ya za a ku yan wannan local government ɗin ku fito mana da shi, tunda muna da structure tun daga sama har ƙasa muna da. To ya za a yi mutane su fito mana, matasa su fito mana da mutumin kirki in sun tabbatar, saboda mu memban so muke ya dinga gane daidai da ba daidai ba. Yauwa zai iya gane mana cewa mutumin kirki ne, hasali ya je ya yi bincike a kan shi, ya ga ya yi kaza ya taimaki matasa, ya taimaki mata da matasa da dattijai da wanda suke da bukata a wannan karamar hukuma ta shi kan neman wannan to ya fito mana da shi. Haka a waccan jam'iyyar sai mu samu. To da haka muke so mu tasar da, kuma a ce musamman matasa ma, ba wai wanda za su zo wanda mutum a ɗauko mu in na ce gajiyayye tsoho wanda idan ya je ba gwagwarmayar da a majalisa ta tarayya ko ta jiha da zai bugi kirji ya ce abu kaza, ko ba shi da dogon tunani da zai tasar da magana cewa isasshen lafiyar da yawwa ita nake so, tana buƙatar lafiya. Haka idan kuma gwamna ne, a wanda suka fito takarar gwamnoni ya zo mu shiga mu yi uwa mu yi makarbiya ganin cewar an kai ga gaci ya samu wannan ɗin. Idan an samu wannan natijar ta samu, to sai
dan za ta iya yiwuwa yanzu a gwamnoni sai a ce wani mutumin kirki ne yayi kaza wani mutumin kirki ne yayi kaza to sai akwai wanda ya fi wani to sai mu haɗa su ware guri na taro da dukkanin sauran wanda muke ganin za mu iya sa shi mu jona shi ko ba ma mun ga cewar ya cancanta ba za mu iya kirawo su ji menene ra'ayinsu menene manufarsu idan sun samu gwamnan nan kaga za mu sa haɗa su debate kenan sai mu ga waye ya fi kafin a shiga wannan takarar za mu nuna musu fa duk wanda ya fi kuma muna ganin tantancewar an samu alaƙa wacce za ta iya sa a samu kyakkyawan zato a tare da shi to za mu ɗauke shi ne kafin a shiga za mu faɗa musu kuma za mu faɗa kaza muke so na magana ya zo wanda kuma wanda zai iya gamsar da mu cewar da irin abin da muka har haɗo na datar kowa daga mazaɓarsa muka zo da ita me ka taimaka wa wani al'ummarka me ka taimaki ƙaramin hukumarka har zuwa matakin ma da kake so ka nemi gwamna me za ka yi wa matasan jihar Kano da sauran al'ummar jihar Kano me za ka musu to duka wannan sai mu ɗora ka a sikeli da amsa sai mu je mu taimake ka kuma mu roƙi Allah a ce aka yakin neman zaɓe insha Allah a wannan gari namu na jihar. Ba ka ganin 'yan siyasa za su iya zuwa da kyawawan manufa bayan ci nasara kuma akalar su canza? Da yawa akan samu haka amma mu za mu yi abu ne a rubuce saboda duk wanda muka ɗauko dan za mu shiga mataki na shari'a mu ga cewa ko da ka canja daga baya to sai mu nuna ma cewar lallai ga abin da mu ka ba mu muka zayyana ma kuma za ka yi su kuma ka amince ga sa hannunka ga kuma muna son lallai dole za mu yi fito na fito da kai irin na hankali ko irin na shari'a akan mataki na gan cewa ka riga ka ɗauki. Kamar kenan duk wanda kuka akwai project da za ku ba shi a rubuce muna son kaza muna son kaza da za ka samu in kai nasara za ka mana wannan zai sa hannu wanda abun wannan shi zai kawo kamar gaban kasa da matasa idan ya hau in bai yi wannan abun ba kuma matakin shi za ku ɗauki matakin shi za mu ɗauki matakin shari'a za mu iya kaiwa gaban kotu akan cewar muna neman wanda muka yi masa wahala ya sa hannu ya yadda da alkawarin da ya mana wanda gashi an kawo wata gaba har yanzu mun ji shiru to muna neman kaza dai da akan cewar wannan akan lalle ya zo ya wannan bukatar wannan shi to mun yi hawa mun yi gangara yanzu gashi muna neman karkarin karshen shirin nan na'am Malam Aminu Nkaba. Na'am. Me kake hangowa a gaba a rayuwarka? Wace nasara kake hangowa a yanzu kake harin cimma? To, ka san kowa da nasarar da yake ganin ita yake wannan ɗinta. Ni babban nasara shi ne kamar yadda aka riƙe hannuna aka nuna min ya gwagwarmaya take. Haka nake so mutanen da suke kewaye da ni yau kawai na wayi gari na ga cewa gaba shine babban burina babban nasara ta ya za a yi mu ci gaba saboda muna cikin wata rayuwa wanda kusan akasin haka ne yake faruwa da mu saboda ka dinga sa burin kai burinka ka zama kaza ba burin na bayan ka ya zama kaza ba saboda idan kai ka zama kaza to fa har yanzu gwagwarmaya bata kare ba hutu amma burina idan na bayana ya zama kaza to na san ni kuma lokacin zan zauna na huta sai na yaye wasu sai kuma mu ci gaba wane can mu muke kallo a rayuwa idan muka je hatta neman kuɗi ma so muke mu daina shi shi ne babban burin ana zo matakin da ake akwai matakin da zaka idan ka sa ranka zaka samu wannan matakin dan ni gaskiya babban a rayuwa akwai matakin da nake so idan na kai kuɗi na daina neman sa sai dai ina buƙatar duk abin da nake son na kashe kuma ba zan gaza samun shi a tare da ni ba domin an yi ga kamar suna katobara ne ba sun san me suke yi sannan sai na ukun su akwai Aminu J Town wanda shi ma gaskiya ina kwaikwayon wasu abubuwa daga gare shi dan idan ya ɗauko shi kuma abu ɗaya yana kansa
sai ka ga da sannu ba wai shi wani bane a Najeriya ko ce a duniya ma, amma za ga da sannu abin ya yi reaching target ɗinsa kuma an kalli wannan abu. Jajircewa baka kuma ƙwarin gwiwa sosai sosai wannan. Akwai kai yanzu a matsayinka, akwai matasa da dama da suke so su zama kai. Ka a matsayin wancan abin da ka faɗa na role model. Gaskiya akwai. To wani shawara za ka ba su? Gaskiya shawarar da zan ba su shine na farko su yi haƙuri kuma su jure dukkan abu da gani a ƙalubale. Idan wani ma zai iya ƙwanƙwasa ma gida ya fito ya zazzage ka, to idan baka yi haƙuri ba za ka iya kaiwa ga wannan matakin. Wani ma baka san shi ba, baka taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin ka ba, za ka gan shi a social media sai ce ma azzalimi ne, ɗan iska ne, wani ya inda za a ce ya nemo ka wataƙila bai shi da aiki, to amma kuma yana furshin wani abu a gare ka. Shi sa irin wa'annan mukan ce musu idan mutum yana so ya koyi hanyar da ka bi. Dan ba zan manta ba, ko shekaran jiyan nan akwai wata yarinya Amina Usman Muktar, tana da ƙoƙarin cewar ita irin gwagwarmayar nan da take ganin ina yi, to ita ma so take yi yau a ce ita ma ta ɗauki wannan gayyatar ta. Akwai wata ƙungiya ta Kano Million Youth Mobilization Force. Yawwa, na taɓa gayyata ta ga yadda aka tara mutane aka musu bayani, aka dinga dai wannan. To wannan abun ya ja dangane da gwagwarmayar, sai ta ga ashe ba iya unguwa ake yin ta ba, ta ba da yawa. Tunda a ce portfolio local government ka haɗa mutane, to kaga alhamdulillah sai san barka. To yanzu Kano 1 million youth. Kano Million Youth. Kano Million Youth. Ƙungiyar tana da matasa miliyan 1 ne ko kuma target ɗinku miliyoyi ne? Gaskiya target ɗin matasa. Idan ka duba da mu kamar yadda muka ɗan takaita ta zuwa Kano, wanda nan gaba muna so duk Najeriya ma ta kasance ƙungiyar, duk da dai yanzu kusa da Kano, wanda mun kalli Kano a arewacin Najeriya ko kuma in ce ma amma Najeriya gaba ɗaya, Kano tana daga cikin abin da komai za ka ga ita ce kan gaba. To haka a matasa ma, matasa ne kan gaba a Kano, a arewacin ma Najeriya. To shi sa na'am. To malamin, ita wannan ƙungiya menene manufofinta? Alhamdulillah. To manufofin ƙungiya ce dai ta siyasa farko, amma dai akwai element, in na ce element akwai dai abubuwa shigo a yi sace yawwa. Saboda ƙungiyar manufarta shine ka san alaƙa dangane da yanayin yadda matasanmu suke tafiya barandar siyasa, a je a tare a wata jam'iyya ɗaya. Iyan nan za ta iya kasancewa akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirki ba, kuma matasa ne suke zuwa su yi iya uwa su yi makarbiya domin ganin wannan jam'iyyar ta kai ga. To mu kuma ba wai burinmu a ta'allaka da wannan ɓangare guda ɗayan ba, tunda kowace jam'iyya akwai matasa, sai muka ce to miliyoyin matasa ko kuma in ce dandazon matasa su zo mu haɗu gina wani abu da za mu yi tocin ɗin kowace jam'iyya a jihar Kano. Akwai mutumin kirki. Yanzu misali kamar local government ɗin da na fito, ƙaramar hukumar da na fito, Nasarawa, ta iya cewa a ce a wancan jam'iyyar akwai mutumin kirki, ya fito ɗan majalisar jiha. Akwai mutumin da nake ganin ni ban yadda da nagartarsa ba, ko sauran al'umma yadda da nagartarsa ba, ya fito a wata jam'iyyar, ya fito still a wannan jam'iyyar. To manufar ƙungiyar shine, to ya za a yi dandazon matasanmu na jihar Kano ko na wannan ƙaramar hukumar su fito mana da zaƙaƙuri managarci a wannan jam'iyyar tasu, a kowace irin jam'iyya ce su kawo mana shi. Idan an samu a wannan jam'iyyar mutumin wanda ana ganin ya taimaki al'umma kafin ma ya zo matakin neman wannan, to ya za a ku 'yan wannan local government ɗin ku fito mana da shi, tunda muna da structure tun daga sama har ƙasa muna da. To ya za a yi mutane su fito mana, matasa su fito mana da mutumin kirki in sun tabbatar, saboda mu memban so muke ya dinga gane daidai da ba daidai ba. Yauwa zai iya gane mana cewa
mutumin kirki ne, hasali ya je ya yi bincike a kan shi, ya ga ya yi kaza ya yi kaza, ya taimaki matasa, ya taimaki mata da matasa da dattijai da wanda suke da bukata a wannan karamar hukuma ta shi kan neman wannan to ya fito mana da shi. Haka a waccan jam'iyyar sai mu samu, to da haka muke so mu tasar da, kuma a ce musamman matasa ma, ba wai wanda za su zo wanda mutum a ɗauko mu in na ce gajiyayye tsoho wanda idan ya je ba gwagwarmayar da a majalisa ta tarayya ko ta jiha da zai bugi kirji ya ce abu kaza, ko ba shi da dogon tunani da zai tasar da magana cewa isasshen lafiyar da yawwa ita nake so tana buƙatar lafiya. Haka idan kuma gwamna ne a wanda suka fito takarar gwamnoni ya zo mu shiga mu uwa mu makarƙiya ganin cewar an kai ga gaci ya samu wannan ɗin. Idan an samu wannan natijar ta samu, to sai dan za ta iya yiwuwa yanzu a gwamnoni sai a ce wane mutumin kirki ne ya yi kaza wane mutumin kirki ne ya yi kaza to sai akwai wanda ya fi wani, to sai mu haɗa su ware guri na taro da dukkanin sauran wanda muke ganin za mu iya sa shi mu jona shi, ko ba ma mun ga cewar ya cancanta ba za mu iya kirawo su menene ra'ayinsu, menene manufarsu idan sun samu gwamnan nan. Kaga za mu haɗa su debate kenan, sai mu ga waye ya fi, kafin a shiga wannan takarar za mu nuna musu fa duk wanda ya fi, kuma muna ganin tantancewar an samu alaƙa wacce za ta iya sa a samu kyakkyawan zato a tare da shi, to za mu ɗauke shi ne. Kafin a shiga za mu faɗa musu, kuma za mu faɗa kaza muke so na magana ya zo, wanda zai iya gamsar da mu cewar da irin abin da muka harhaɗo na datar kowa daga mazaɓarsa muka zo da ita, me ka taimaka wa wani al'ummarka, me ka taimaki ƙaramin hukumarka, har zuwa matakin ma da kake so ka nemi gwamna, me za ka yi wa matasan jihar Kano da sauran al'ummar jihar Kano, me za ka musu. To duka wannan sai mu ɗora ka a sikeli da amsa, sai mu je mu taimake ka, kuma mu roƙi Allah a ce aka yakin neman zaɓe insha Allah a wannan gari namu na jihar. Ba ka ganin 'yan siyasa za su iya zuwa da kyawawan manufa bayan ci nasara kuma akalar su canza? Da yawa akan samu haka, amma mu za mu yi abu ne a rubuce, saboda duk wanda muka ɗauko dan za mu shiga mataki na shari'a mu ga cewa ko da ka canja daga baya, to sai mu nuna ma cewar lallai ga abin da mu ka ba mu muka zayyana ma, kuma za ka yi su, kuma ka amince ga sa hannunka, kuma muna son lallai dole za mu yi fito na fito da kai irin na hankali ko irin na shari'a akan mataki na gan cewa ka riga ka ɗauki. Kamar kenan duk wanda kuka akwai project da za ku ba shi a rubuce, muna son kaza muna son kaza da samu, in kai nasara za ka mana wannan zai sa hannu, wanda abun wannan shi zai kawo kamar gaban kasa da matasa. Idan ya hau in bai yi wannan abun ba, kuma matakin shi za ku ɗauki matakin shi? Za mu ɗauki matakin shari'a, za mu iya kaiwa gaban kotu akan cewar muna neman wanda muka yi masa wahala ya sa hannu ya yadda da alkawarin da ya mana, wanda gashi an kawo wata gaba har yanzu mun ji shiru, to muna neman kaza dai da akan cewar wannan akan lalle ya zo ya wannan buƙatar. Wannan shi. To mun yi hawa mun yi gangara, yanzu gashi muna neman ƙarshen shirin nan. Malam Aminu Yankaba. Me kake hangowa a gaba a rayuwar? Wace nasara kake hangowa a yanzu kake harin cimma? To, ka san kowa da nasarar da yake ganin ita yake wannan ɗinta. Ni babban nasara shi ne kamar yadda aka riƙe hannuna aka nuna min ya gwagwarmaya take, haka nake so mutanen da suke kewaye da ni yau kawai na wayi gari na ga cewa gaba. Shi ne babban burina, babban nasarata, ya za a yi mu ci gaba, saboda muna cikin wata rayuwa wanda kusan akasin haka ne yake faruwa da mu, saboda
ka dinga sa burin kai burinka ka zama kaza ba burin na bayan ka ya zama kaza ba, saboda idan kai ka zama kaza to fa har yanzu gwagwarmaya bata kare ba hutu. Amma burina idan na bayana ya zama kaza to na san ni kuma lokacin zan zauna na huta sai na yaye wasu sai kuma mu ci gaba wane can mu muke kallo a rayuwa idan muka je hatta neman kuɗi ma so muke mu daina shi. Shi ne babban burin. Ana zuwa matakin da ake akwai matakin da zaka idan ka sa ranka zaka samu wannan matakin. Dan ni gaskiya babban a rayuwa akwai matakin da nake so idan na kai kuɗi na daina neman sa sai dai ina buƙatar duk abin da nake son na kashe kuma ba zan gaza samun shi a tare da ni ba domin an yi investing na baya a gaba. Wannan shine babban buri na gaskiya. To masha Allah. Sai mu sallama da masu kallo. Jama'a salamu alaikum. To wannan shi dai ita ce tattaunawar mu da barista Comrade Aminu Yan Kaba. Masu kallon mu ku ci gaba da bibiyar tashar Mai Joni domin samun ire-iren wa'annan interview da mutane mabambanta, lunguna da saƙon. Mun gode.